inda muka samu bindigogi ƙira gida revolver guda 19 da kuma alburusai guda 114 tare da waɗanda aka harba guda 6. Kazalika mun kama ƙwayar tramol wacce kudinta ya kai kimanin miliyan 150. Daga sanda na kama aiki zuwa yanzu mun kama masu laifi guda 157 waɗanda suka hada da 'yan fashi da makami, masu fada da daba, barayi, masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. Inda muka samu bindigogi ƙira gida revolver guda 19 da kuma alburusai guda 114 tare da waɗanda aka harba guda 6. Kazalika mun kama ƙwayar tramol wacce kudinta ya kai kimanin miliyan 150. Daga sanda na kama aiki zuwa yanzu mun kama masu laifi guda 157 waɗanda suka hada da 'yan fashi da makami, masu fada da daba, barayi, masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. Haka kazalika mun samu bindigu, mugga makamai, miyagun ƙwayoyi da kuma kayan sata kamar haka: 'yan fashi da makami 24, masu dillancin ƙwaya guda 14, barayin mota 7, barayin mashin 5, barayi 28, 'yan daba 79. Kayan da aka samu daga hannunsu su ne bindiga ƙira pistol guda 2, bindiga ƙira gida 19, harsashai guda 117 da kuma guda 6 da aka harba da kuma alburushi guda 11, motoci guda 2, mashin adaidaita sahu guda 2, mashin guda 3, ƙwayar tramol ta kimanin naira miliyan 150, ƙwayar ampicillin kwali 6, madarar sukur daye kwalabe 22, katin ƙwayar exxon guda 69 da kuma pieces guda 260, adda guda 57, wukake guda 71, ɗan bida guda 15, almakashi guda 7, gatari guda 2 da kuma kwari da baka. Mun yi shirin aiwatar da jerin tsare-tsare musamman aiki kafada da al'umma wurin faɗaɗa sintiri a wurare daban-daban a cikin wannan jiha domin wanzar da zaman lafiya da kuma tabbatar da doka da oda a jihar Kano baki daya. A ƙarshe ina godiya da gudunmawa da kuma addu'o'in al'umma wannan jiha, kuma ina ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da bamu haɗin kai wurin bamu bayanan sirri wanda za su taimaka wajen daƙila aikata laifuka da duk abin da ke kawo barazana ga tsaron wannan jiha.